Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin tura ta kai bango, kashi na 11. An gaya miki ban san lokacin da kike ɗaukar magani ki sha don karki haihu da ni ba? An ce miki ban san rashin kunya da wulakancin da kike wa dangina ba? Ko kuma an ce miki ban san yawon bin maza da kike yi ba? Lokaci guda ƙwalla ta zubo min, ban yi nasarar hana ta zubowa ba. Dama duk wannan lokacin wannan kallo ne Jawad yake yi mini da ya saka ya tsane ni? Duk wannan tsawon shekaru da muka ɗauka tare, ya dace Jawad ya san halayyata, ya san kowace ce ni, kuma ya san duk abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba. Zuciyata na yi mini zafi, kaina ya ɗaure, ba na tunanin jijiyoyin kaina na kawo mini saƙo yadda ya dace na same shi. Ni ba na yi kuka ba, ni ba na yi ihu ba. Shiru dai ne na ci gaba da sauraron shi, kafin na ji ya ce lokaci ya yi da zan raba kaina da wahala Aisha mami. Zan turo miki da saƙon takardar saki, kuma ki je ki ce wa mahaukaciyar antinki, ta ji daɗi na rabu da ke, tunda tun farko ba son auren mu ta. Ban bari ya ƙarasa maganar ba na kwashe shi da maruka guda biyu a tare, wanda bai koyi tunanin zuwansu ba. Kafin na nuna shi da ɗan yatsa na ce duk wulaƙancinka ya tsaya a kaina, kar ya kuskure ya kai kan dangina. Kuma yanzu an yi walƙiya ka san waye ba shi da tarbiyya tsakanin ni da kai. Kuma na faɗi, na ce tura ta kai bango, kuma ko a gaban waye zan faɗi. Sannan kuma kafin takardar sakin ta zo, ka kwashe kayanka ka bar min gida, sai ka bawa mai gadi takardar zan je na amsa. Cike da mamaki yake kallo na, juyawa ya zai bar ɗakin. Ya buɗe ƙofar zai fita na ce Jawad, ga biro can akan miro, don kan ruwan bironka ya ƙare. Yana fita daga ɗakin na faɗa kan gado na fashe da kuka. Sai da na yi mai isata kafin na ɗauki wayata na kira anti Jadida. Murya na rawa na yi mata sallama da sauri ta ce mami lafiya kuwa? Anti? Kuka ya ci ƙarfina. Kin ga mami, gani nan zuwa. Wayar ma ita ce ta kashe, kukan ya zo mini sosai. Na daɗe a wajen ina kuka idona har ya kumbura. Toilet na shiga na wanke idona na fito falon. Maryam na tarar a falon. Malika ce ta zo wajena cikin gwarancinta ta ce mamma. Ɗan dariya na yi kafin na tsuguna na ɗauko ta. Falon na ƙaraso na tarar da Maryam ta ce mami lafiyanki kuwa? Lafiya lau Maryam, kaina ne ke ɗan yi min ciwo. Ayya, kin sha magani kuwa? Na sha. Ina nan nin yara? Suna bayan gida ina ga. Ajiye Malika ne na nufi bayan gidan. A gadin na tarar da su yaran suna wasa. Zama ne ban yi musu magana ba, na ci gaba da kallon su suna wasansu. Na daɗe a wajen a zaune iska mai sanyi tana kaɗa ni. Har mai gadi ya buɗe wa anti da direba ɗinta gate ɗin gidan. Tashi ne na nufi cikin gidan, tare muka shiga gidan da ita. Maryam ce ta yi mata sannu da zuwa, kafin ta ce mami, yanzu Jawad ya kira ni wai na fara haɗa kayanmu, wai tashi za mu yi. Oke, ni kuwa bai gaya min ba. Ina ga ko ya kira bai same ki ba ne. Na baro wayar a ɗaki ne ai. Juyawa ne na cewa anti bara na kawo miki ruwa ina zuwa. Kicin ɗin na nufa na haɗo mata drinks sannan na kai ɗakin. A bakin gado na tarar da ita. Zama ne a kusa da ita kafin ta ce kin bani tsoro wallahi. Duba ki ga yadda idon ki ya kumbura don Allah mami. Shiru ne ni dai ban yi mata magana ba. Ta ƙara cewa me ya faru wai? Marin Jawad na yi kuma ya ce zai kawo saƙon sakina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi zafi har haka mami? Me yasa kika mari mijinki? Shiru nayi ina kallon ta, domin ita marin ne ma ya dame ta. Ba wai ta ji abin da ya faru tsakanin mu har saki yake shirin shiga tsakani ba. Ƙoƙarin zagin dangina ya fara, ni kuma na yi wa tufkar hanci, domin dangina ba abin wasa ba ne da zai zage su a zauna lafiya. Saboda haka ne kuma kika buƙaci ya sake ki? Rufa min asiri ni mami, jikar Hajiya Aisha, ni na isa na nemi saki a wajen miji? Kawai dai gani yayi ba zai iya ci gaba da zama da ni ba. Shiru ta yi tana kallona, da alama ƙarin bayani take nema. Nan na kwashe duk abin da ya faru na sanar mata. Numfashi ta ja kafin ta ce Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Ki haƙuri mami, Allah zai baki wani mijin nagari. Murmushi na yi, duk da dai saki abu ne wanda Allah ya halasta a yi shi, amma baya son a yi shi. Ni dai ban kuma magana ba, zuwa can muka ci gaba da hira kamar babu abin da ya faru, sai dare ta tafi. Wanka na yi bayan na gama na yi sallah. Kwalliya na yi na zauna a falo ina jiran shigowar tsohon mijina. Ni mami,
ashe fa bai sake ni har yanzu ba. Ina zaune a falon ya shigo gidan, ban mishi magana ba shi ma kuma haka. Ɗakin matar shi ya nufa kai tsaye, a bakin gado ya tarar da ita kafin ya ce kin fara haɗa kayan da na ce miki? Na fara, cewar Maryam ɗin. Fita ya yi can sai gashi ya dawo ɗakin, ta ce abban Suhail ina za mu koma ne wai? Gidan inna, tsohon ɗakin anti Larai. Abban Suhail, wannan ɗakin mai kama da akurkin kaji? Shi dai, idan kuma ba za ki zauna ba, to sai ki kwashe kayanki ki bar gidan. A'a abban Suhail ba haka ba ne, maganar gaskiya ɗakin can ko kayana ba zai ɗauka ba, bare kuma ni da mami. To waye ya ce miki da mami za mu koma can ɗin? Ita kuma fa, a nan za ta ci gaba da zama. Rai a ɓace ta tashi tsaye ta ce kan bura uban can, Jawad, don ni ban da gata shine za ka kwashe ni ka saka ni a wancan kurkukun gidan naku? Ita ‘yar gol ka barta ta zauna a nan? Shi ma rai a ɓace ya tashi ya watso mata takardun hannun shi, ya ce me kika ga an rubuta a nan? Baki na rawa ta ce Aisha, kin san wace ce haka? Girgiza kai ta yi alamar a'a. To mami ce, duk tsawon shekarun nan a gidanta muke zaune, kuma yanzu dole ne mu tashi daga nan. Kwashe takardun gidan yayi ya fice daga ɗakin. Ina zaune a falo Jawad ɗin ya tarar da ni. Takardun ya bani kafin ya ce ki duba, takardar sakinki tana ciki. Murmushi ne kafin na ce Allah haɗa kowa da rabon shi. Suhail ɗanka zan bar maka shi, amma twins kar ka kuskura ka saka a ranka cewa yaranka ne. Daga haka na fice na bar mishi falon. Ɗakina na shiga na fara haɗa kayanmu, domin zan koma gidan iyayena na huta da bala'i. Wannan gidan kuma kamar yadda na yi wa Abbi ƙarya tun farko na ba da shi haya, to yanzu zan bayar da shi hayar. Bayan na gama shiri na, har Suhail ɗin duka za mu tafi. Ban yi tunanin yadda Ummi za ta ɗauki maganar ba, amma na san dole ne za ta fahimce ni. Tunda na san ita uwa ce ta gari, za ta dubi abun da idon basira. Aurena da Jawad ƙaddara ce, da rabon samun yaran nan guda uku. Tabbas ba zan ce duk auren nan ban ci ribar shi ba, ni zan ce na ci, tun daga ni yau da yaran da zan kalla na ji daɗi, kuma babu wanda ya isa ya musu kallon banza tun da dai da ubansu. Tun da asuba muka ɗauki hanya don tafiya, bayan mun isa gidan, sai a lokacin gabana ya faɗi sosai, hankalina ya tashi, ina tunanin yadda zan tunƙari Ummi da Abba da maganar. Da murna Ummi ta tarbe ni, sosai hankalina ya ƙara tashi, domin ganin farin cikin da yake kan fuskarta. Zai iya gogewa a lokacin da ta fahimci abin da ya kawo ni gidanta. Yaran ta ɗauka, Suhail ko kallonta bai yi ba, ta ce, "O, Suhail me yake damunka? Ba ke bace giranni tun da kika samu su Hassana kika yada ni." Daidai autan Ummi ya shigo gidan, ya ce, "Ina my boy?" Da gudu Suhail ɗin ya je ya rungume shi, kafin ya ce, "Onkul, gani na zo har tsaraba na kawo maka." Ni ma zan yi fushi autan Ummi. Kai, Hajiya, ashe ke ce a gidanmu? Ummi kin gan shi ko? Kai dan Allah, ku dai ba za ku girma ba, ka kwashi kayan mami ka kai mata ɗaki. Zai kwashe kayan na ce, kai yaro, ɗaki na za ka bani fa. A'a, ki koma wancan ɓangaren zai fi. Dan Allah auta je ka yi abin da ke gabanka. Bayan mun huta na ce, Ummi, ina Abbi? Ya yi tafiya ai. Ummi, shiru ne domin na rasa abin da zan ce. Aisha, ki sanar da ni abin da ke damunki, domin baki da wanda ya fi ni. Ummi Jawad ya sake ni. Shiru Ummi ta yi da alamar tunani, kafin ta ce, Mami, me ya faru? Cike da jin nauyin mahaifiyar tawa, da rashin sanin ta ina zan fara da ƙyar dai na daure na ce, Ummi, bayan dai abin da na faɗa miki a baya, to tun bayan wannan lokacin. Nan na kwashe duk abin da ke faruwa a gidan na sanar da ita. Shiru ta yi kafin can ta ce, Mami, ƙarya ba halinki ba ne. Tabbas na yarda da duk abin da kika faɗa min, domin dai a iya sani na, tun bayan aurenki baki taɓa ko da sau ɗaya ne ki kawo mana ƙaran mijinki ba. Kallonta kawai nake, domin ba ƙaramar matsuwa na don jin abin da za ta faɗa min ba. Mami, shi aure rai ne da shi, idan kwanan shi ya ƙare to fa babu tsimi babu dabara, sai ya ƙare. Allah ya sa haka ya zama alkhairi a gare mu. Ummi, sai maganar yara, ni gaskiya ba zan ba shi yarana ba. Suhail namiji ne mami, shi da kanshi zai fi jin daɗin zama a wajen mahaifin shi. Amma su twins idan kina son riƙe kayanki babu wanda zai ce miki a'a. To Ummi yanzu sai na mayar da Suhail ɗin? A'a, kawai ya yi zaman shi a nan. Amma idan shi Jawad ɗin ya ce yana buƙatar yaron shi, sai mu bashi. Shiru na ina tunani, idan na bar Suhail ɗin ya koma wajen Jawad,
To Maryam ko yaranta bata ba su tarbiyya mai kyau ba, bare kuma shi Suhail ɗin. Mami Allah zai tsare shi a duk inda ya kasance. Allah sarki mahaifiya, kamar dama ta san abin da ke raina. Yanzu kam na samu ƙwarin gwiwa sosai. Mami, kai malam kamar ni sa'ar ka ce? Sorry, ina Suhail? Ban sani ba ɗan rainin wayo. Ummi kin ga mami ko? Ya faɗa tare da zumburo baki kamar wani yaro ƙarami. Ai kun fi kusa, cewar Ummi kafin ta bar wajen. Mami, yaushe za ki koma ne? Na ga gidanka na zo aiko? Oho, ai dai gidanmu kika zo. A ɓangaren Maryam kuwa, yanzu kam na san haukan banza nake yi lokacin da na so korar mami daga gidan. Sai yanzu na gane idan babu mami, Jawad ɗin ba wani abu bane idan babu Aishar. Sosai na shiga tashin hankali lokacin da ya ce gidan innar shi za mu koma. Allah ya sani ba zan iya rayuwa a wannan kangon gidan ba. Ganin hankalina ya tashi, ya saka Jawad ɗin ce min dama wasa ne. Gidan da ya gina inda mami ta so ya kai ni, can za mu koma. Gidan babu laifi, amma ko kafar wanda muka bari bai kama ba. Nan dai na haƙura, domin an ce da babu gwara ba daɗi. Na riga na ɗaura ɗamarar juya Jawad ɗin, domin na kan kurna ya bani tabbacin duk ran da Jawad ya rabu da mami, shi ɗin ba wani tsiya ba ne. Dama mami ce ke tsaye a kan shi da addu'o'i, saboda haka ne asiri ba zai kama shi ba. Wata dariya ne domin yanzu na san ni Maryam zan yi nasara. Gani akan hanyar zuwa wajen na kan kurna, murna fal a raina, domin yau Jawad zai zama kamar ɗan cikina. Duk tsawar da ya riƙa yi mini, na ɗauki alwashin sai na rama. Na yi alkawarin sai na gasa mishi aya a hannun shi, fiye da yadda ya yi wa Aisha azaba a gidansa. Tare da wata ƙawa ta Hauwa za mu tafi. Bayan mota ta ajiye mu a bakin kasurgumin dajin, da sauri muka ƙarasa domin gudun kar wani ya gan mu. Hauwa ta ce, Maryam, ba kya tunanin hukuncin da za ki yanke wa mijinki ya yi masa tsauri? Murmushi ne kafin na ce, Hauwa, ba ki san waye Jawad ba. Jawad ba shi da mutunci ko kaɗan. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, amma duk da haka, ni a tunanina gwara ki ɗan gyara masa zai fi, tunda ko babu komai ya ci albarkacin su Malika. Alamu sun nuna Hauwa fa ba za ta gane wane ne asalin Jawad azzalumi ba. Kafin aure na da shi, na ci alwashin sai na kori mami daga gidan shi. Amma bayan na zauna a gidan, sai na fahimci irin zaman da Jawad yake da ita Aishar. To a wannan lokacin na gama yarda da Jawad ɗan banza ne. Tafiya muke sosai har muka iso bakin bukkar boka na kan kurna. Ku shigo da rarrafe. Na kan kurna ya faɗa da ƙatuwar muryar shi, wadda babu daɗin sauraro ko kaɗan. Ke Maryam, ki sani barin kishiyarki gidanta ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare ta, domin ku wani mummunan zamani zai zo gidanku, wanda babu yadda za ku yi da shi. Cewar boka, gabana ya yi wata mummunar faɗuwa, na ce boka, me yake faruwa da gidana? Ya tsine fuska ya kuma yi kafin ya ce ku ne kuka kirawo wannan bala'in da kuɗinku, to babu yadda za ku yi. Hankalina ya ƙara tashi, boka ne ya katse min tunani ta hanyar cewa Jawad, ki faɗi abin da kike bukata a yi masa. Boka ina son na juya Jawad, Jawad ya zama tamkar Malika da bata da wayo, komai nata sai ta ce Maryam. Ina son Jawad ya zama kamar kare, wanda ko haushi bai da ikon yi sai Maryam ta bashi izini. Ina son Jawad da kanshi ya riƙa yin abin da nake bukata kafin na kai ga faɗa da bakina. Babu matsala, Jawad ya zama karenki sai yanda kika so za a yi. Nan ya kama wasu maganganu wanda ban ma san me yake faɗa ba. Bayan ya gama ya ce aiki zai yi, amma fa ki sani duk ranar da kika kuskura mijinki ya yi ido biyu da tsohuwar matar shi, to a wannan lokacin aikin zai lalace. Murna fal raina, idan wannan ne sharaɗin ai ba wata matsala. Dama a ina zai ƙara ganinta, bare kuma idan ya zama mijin kafin na ce ai sai yanda na yi da shi. Boka, babu matsala. Na faɗa domin na matsu na koma gida, na fara gasa wa Jawad aya a tafin hannun shi. Ke dakata, duk ranar da asiri ya lalace, kar ki kuskura ki zo wajena. Sannan idan aikin ya lalace, to fa kin yi ban kwana da farin ciki. Yana kaiwa nan ya daka mana tsawa, akan mu fita mu bashi waje. Haka na ajiye kuɗin aikin shi na fito na bar bukkar. Ita dai Hawa bata ce komai ba, domin ita dai tunaninta kawai zan cutar da wancan bakin kumurcin ne, a banza ba tare da wani dalili ba. Ni kaɗai na san abin da yake ci mini tuwo a ƙwarya. Bayan mun dawo gida, wanka ne na ci abinci na ɗauki Zainab da ta sha kuka ta ƙoshi. Sai da yaran suka yi bacci kafin na fito falon na zauna.
Chat na fara ina yi sai murmushi nake, ni ɗaya da raina, domin yau ina cikin farin ciki, haƙata ta kusa cimma ruwa. Da sallama ya shigo, ban ɗago ba bare kuma mutum ya saka ran zan amsa mai sallama, saboda haka na ci gaba da abin da nake yi. Ƙarasowa ya yi cikin falo, kafin ya ce Maryam ina sallama baki ji ba halan. Tsawa na yi mishi na ce dakata Jawad, ladan amsa sallama Allah ne ke ba da shi ba kai ba. Shiru ya yi bai ce komai ba, na ƙara da cewa don Allah fice ka bani waje ban da lokacinka. To fa, lallai kam, wannan shi ake cewa wasa farin girki. Su Maryam an samu dama ana so a fara damawa. A wani ɓangaren shiru ma magana ne. Kawai sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe Muttajalin